Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu kai tsaye daga nan sashen Hausa gidan rediyon muryar Najeriya Abuja. Shabi Nasiru Abdulrahman sunana kuma a halin yanzu zamu gabatar muku da wata tattaunawa ta musamman a filin kowace tambaya da amsar ta, inda zamu tattauna tare da Malam Abubakar Umar Mai Sanda, wato masanin ilimin taurari, wanda a wannan gaba ake jin amonsa a kafafen sada zumunta musamman na Facebook da sauransu. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, kai tsaye a madadin masu sauraro da kuma sashen Hausa muke wa shi babban baƙon namu barka da zuwa. Barka ka dai. Na'am. To masu sauraro, kai tsaye kamar yadda na sanar da ku cewa wannan shiri ne na tattaunawa ta musamman da zamu yi da shi babban baƙon namu, wanda kamar wanda suka san shi ko suka ji labarinsa ko suke jin amansa suna jin shi ɗauke da abubuwa daban-daban na ban mamaki dangane da wannan labari na ilimin taurari ko ɓangare na ilimin taurari, wanda yake wani muhimmin ɓangare ne a ɓangaren ilimai da ake da su musamman a baya da kuma har yanzun nan a faɗin duniya baki ɗaya. To mai sauraro zai so ya ji, shin akramakallahu kamar yaya aka soma kuma a ina ake yanzu a wannan fanni na wannan fage da muka ambata, mai sauraro zai so ya ji. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, na daidai sunana Abubakar Malam Mai Sanda Sokoto, kamar yadda aka sani, insha Allah. Wannan ilimi ne wanda ainihi ni na gade shi ne kusan ga mahaifina. Ga mahaifina ne na yi karatun ilimin ramli, wanda ya zanto cewa wannan ilimin shina burge ni saboda wasu hikimomi da abubuwa na sa'a mu hankali da al'ada da tunani da na gani a cikin shi abin da ya sa ka burge ni. Domin ni haƙiƙa ala kulli halin ina so in ga abu wanda ya sa'a mu tunani, ya sa'a mu hankali, wanda mai kama da baiwa. To haƙiƙa duk wa'innan abu ne wanda ka burge ni gaskiya haƙiƙatul al'amari. To alhamdulillah, mallami na shi Malam Umar Mai Sanda shi ne mallami akan wannan fanni na ilimin ramli, kuma alhamdulillah gare shi ne karatu. Bayan na yi wannan karatun gare shi, na yi karatu ga wani mallami na Mali, Malam Idris, insha Allah haƙiƙa. To bayan shi ban yi wani karatu ga wani malami ba, wa'annan biyu su ne malamai na haƙiƙatul al'amari. To alhamdulillah, na yi karatu ga mahaifina sosai. Bayan na yi karatu na shiga yawon duniya domin ina so in gamu da wani ƙwararre wanda ya san abin. In dai na ji an ce ga wani wanda ya san abin, to lalle ina haɗa guzurina da nauran nawa in same shi. To a ƙarshe dai yawon da abban koma ta yawo akan neman ilimi ba, wanda ni Adamawa. Haƙiƙatul al'amari, lalle na je akwai wani gari da aka ce mishi gari ta iyaka da Kamaru. Akwai wani malami da aka wani labari, na zarci wani malami na Malam Shu'aibu, shi ya min jagoranci muka je can saboda an ce masani akan wannan fannin. Muka tattauna, sai ka ce to ai kai alhamdulillah babu ma buƙatar sai ka ci gaba da yawon neman ilimi ko wani abu, saboda abin da aka gare ka ya riga shi. Ka riga an tara abubuwan kamar yake. Saboda gaskiya duk inda na shiga ban samu wanda kila na samu wani naƙasi ko kuma ban dai samu wani garibin karatu ba. Nan baƙon karatu dai da ya zama ya zo da ban mamaki. Bayan ga wanda na samu. Na'am. To ka ji haƙiƙa ina kawara. To malam, kai magana akan ilimin ramli da ilimin taurari. To duk abu ɗaya ne kenan ko kuma dai abin yake? Ai duk abu ɗaya ne, kamar yanzu a ce lahiya. Na'am. Kaga an ce lahiya, masu harkar naƙuda daban. Na'am. Mallaman kai daban, ƙwaƙwalwa. Na'am. Masu idanu daban. Fanni ne. Na'am. Da haka ilimin ramli akwai falaki ciki,
akwai ilimin ramli ko ba haka ba. To da haka insha amma yanzu kai bangaren ka wanda ka fi bayani a kai shine bangaren na taurari din kenan. a ilimin ramli dai. Na'am, ilimin ramli. lalle insha Allah. Na'am. To gashi kamar yadda bayani ya gabata cewa ka riga ka je ma wurare inda ka taka da kafar ka bayan ka yi karatu a gun mahaifinka da wasu malaman ka taka ka je wurare kuma amma dai baka samu wani sabon abu ba kai tsaye sabon da za a iya cewa sabon abu bane. na karu da shi kwarai. Duk da kai babbar bukatar ka kamar da ka tashi cewa kana son ka ga abubuwa na ban mamaki da abubuwa da za su zo da ma'ana sababbi dan ka shirye kake ka san su ka kara abin da su. To a wannan misali wannan ilimi da ka yi shura a cikinsa ko kake kansa layinsa yake garawa waɗanne abubuwa ne misali za a iya cewa kamar za ka iya sanar da mai sauraro cewa ilimin ya ƙunsa da kuma alaƙarsa da rayuwar ɗan adam a yanzu da muke ciki a halin. To matakin farin a haƙiƙa ina ganin duk duniya gaba ɗaya in ka ɗebe ilimin addini da na lahiya babu wani ilimi da ya ilimin taurari. Na'am. Awo. Dalilin da ya sa na ɗan jagorantar da ilimin lahiya saboda sai da lahiya a hakuni. Na'am, gaskiya lafiya uwar jiki in ji mai masu iya magana. Na'am. Shi kuma ilimin addini abu ne wanda za ka san duniya kan lahirarka. To amma bayan su babu wani ilimi wanda a sama ga ilimin taurari. Na'am. To kamar ta yaya? Madalla. To duk wata matsala ta ɗan adam kowace iri ta in ba da ilimin taurari ba wala ba ka iya walwale ta. Matsala kowace iri ta ɗan adam da ilimin taurari haka shi da ilimin da aka yi walwale kowace irin matsala da shi. Kowace irin matsala sannan shi da ilimin da in dai Allah ya lamunce mutum don a harkar duniya ko mina na yadda Allah aka so. To in dai Allah ya lamunce ma to duk abin da ka yi nazari kan ba mutum labari abin da ana ce mai hakan. Sannan lahirar ta yanzu ai kowa abin da ya kuso kuɗi. Ƙwarai kuwa. Hanyar da zai iya samun nasarori ga rayuwa. To in ba da ilimin taurari babu wani ilimi wanda za ka iya sani a wani lalle in yi ta al'amari kala kaza zai samu kuɗi ko ya samu arziki ko ya samu asiri. Wato binciken al'amura wanda suke ba su faru ba kuma a sanya ta ina za su zo. Da ilimi na ramli ɗai za ka iya ba labarin wani lalle in yi ta abu kaza wallahi sai ya samu sanar cikin rata insha Allah. Da shi ɗaya za ka iya ba labarin wani da yanzu zuwa lokaci kaza ga abin da zai samu gare shi na nasarorin rayuwa ko wata jarrabawa ko zai yi aure ko kaza da makamancin hakan. Na'am, wato bincike dai ne na wasu abubuwa ɓoyayyu kenan ina ga ilimin ya kunsa. Madalla duk abin da bai faru ba da ilimin taurari musamman ilimin ramli za ka iya sani. Babu hususi a ce ga abin da ba a sani. Kawai iya inda ilimin ka tsaya ne kawai. Na'am, to kenan yanzu shi irin wannan bincike na gano al'amura ya shafi ɓangaren abin da ya shafi mutum da mutum misali ni ina so in san wani abu kaza game da ni ko ya shafi abin da makoma irin ta ƙasa ko ta gari ko ta wasu abubuwa da suke faruwa ma a duniya gaba ɗaya. To yanzu mutum na katsanin rashin lafiya to in dai ga ilimin cikakke idan ka bincika za ka ci lalle wannan mara lafiya wala zai warke da yanzu a rana kaza insha Allah. A cikin wannan binciken? A cikin wannan ilimin binciken. Allahu Akbar. Yanzu bari in takaita maka a lokacin da mahaifina ba shi lafiya. Na'am. Mahaifiyata na zaune, ƙannina na zaune da sauran ƴan uwa. Duka ce mini shin Abubakar ka binciken shi lafiya ga tawwa? Yace lalle ba bai bincike yace min to missa. Tunda akan aiki ake. Yace to a gaskiya bai wannan to ne bace to ɗauko a bincika. Tun da gare shi ne karatu. Gaskiya ne. Sannan kuma in dai ka sani da an haɗa tawaran na haka kamar wanda kullum ti. Tunda lissafi dai gashi nan ina an fitar da shi tiryan in mutum ya sani ya sani. Haka yi kamar da kullum ti. Zana sai gana ya zugum ina hawaye ya ce min a'a ni ce wallahi baba lalle mutuwa ta nan gani zuwa lokaci kaza. Kaji tashi hankali. Wato ce awo ai ya ga haka ne shi kai ne. Sai yan uwana kowa sai azubuka. A binciken da aka yi ya nuna cewa ga abin da zai je kuma tun da yake masu abin ne kai tsaye ba zaɓi sai dai to ya ga ko ba faɗa ba ya ga abin ai la haula wala quwwata ai shi kana ya ga abin turkaci mahaifiyata na zaune kannina na zaune da sauran uwa sun kai ta kuka to
ko in mishi bayani ko in bayani shi ya ga abin shi ya riga ya bincika, kai dai ya kira ka ne don ka tabbatar da kai ma ka bincika din. kuma ka san akwai abin da aka wa mutum saboda a gane gogiya ta gara gaskiya ne, tunda shine malami kuma kaga a hannunsa aka yi karatu na ɗaya kenan ko na'am to wannan kenan matakin farin. Sannan mataki na biyu kai mallan ga ilimin taurari, ilimin musamman ilimin ramli, babu abin da baka da iko na ka bada bayani aka, sai dai abin da bakin inda ilimin ka tsaya. Na'am. Amma kuma shi na da wani abu guda, ba kowa ke hudu abu shi tabbatar. Ok, to za mu zo kan batun wato kila ya shafi zurfin karatun da kuma faɗaɗuwarsa da kuma tsarin saninsa kenan. Nasarorinka da kuma nasarorin ba daga ƙarfi ba daga ilimin ka na ba nasara ciki. Wannan abu na yadda Allah. Wato mutum yana da ilimin ma sai ya samu wasu abubuwan da su taimaka ya zama in ya faɗi abun suna dacewa da binciken kenan. Na'am. Saboda mu'amina wanda annaba da da shi. Ko cikin annaba ba ko adda ilimin sanin gaibiya ba hakika. Ko cikin annaba ba kowa ke da wani ilimi ba. Cikin salihina ma ba kowa adda ilimin kashfi ba. Dan ka hudu abu ka ce yanzu ana zaune lahiya lau. Faɗi abu sabo ko yanzu kaga kusan labarun da naka ba su ga duniya abubuwan da za su faru. Na'am. Za mu zo nan gabar tunda da yake gashi yanda ka ba mu shimfiɗar yanda ka samu kanka a cikin wannan ilimi har kai ga ka gwada shi ma tun ba a ji ko ina ba. Na'am. Yanzu kamar a yanzu da ake jin motsawar ka a kafafen sada zumunta da wasu bangarori. Na'am. Kamar da wani abubuwa ne ake misali zai so ya ji ka zo da su sababbi wanda za su sa lallai har ake jin motsawar ka cewa ka shigo cikin wannan layin ko kuma kana kan wannan layin ta yadda kake faɗan abubuwa wanda ba su faru ba kuma a riƙa ganin faruwarsu. Misali akwai waɗanda za ka iya ba wa mai sauraro ya ji ya tabbatar kuma ya san da irin wannan maganganun. Gaskiya na. To na ɗaya dai akwai feji na mai suna labarin ilimin taurari. Na'am, sunan shafin kenan labarin ilimin taurari. Na'am. Akwai shi ga Facebook kuma akwai shi TikTok. Na'am. Kuma idan mutum ya duba tukuna zai ga bidiyoyi waɗanda ni na ba labarin abubuwan zuwa da za su faru a Najeriya da ƙasashen ƙetare. Na'am, wato ana iya zauna musamman ma a bincike a gano abu da za su faru ga ƙasa ko ga wani bangare na abu haka kawai don a gano a bada labarin sa kuma saboda nuna an gano ilimin. Da kuma wanda ya zanto idan aka taɓo abin da ya shahi masu mulki. Na'am. Da haka akwai buƙatar su nemi hita akan abu kaza. Na'am, tunda an hango abun kafin ya zo. Yanzu kaga 8 ga watan 1 2026. Na'am. Na ba da labarin abin da zai faru Iran. Wani bincike ne kai na musamman akan Iran ko? Tun yanzu. Na'am. To mai sauraro kada a sha'afa ana tare da sashen Hausan gidan rediyon muryar Najeriya inda muke tattaunawa ta musamman da shi babban bakon namu babban malami Malam Abubakar Umar Mai Sanda wanda yake ƙwararren masani ne akan ɓangare na ilimin taurari kamar yadda bayani ya kwaranyo. Mun ji yadda ya taso ya samu kansa a cikin wannan layi ya yi karatu da wuraren da ya je don ya samu gogewa da kuma ƙarin ilimi a cikin tsakanin wato wannan fage na ilimi. Amma dai kuma mafi yawan wuraren da ya je kamar yadda bayani ya gabata bai samu wasu sabbin abubuwa ba da yake ganin sun isa. Wato dai malam ya san wannan fage kamar yadda yake bayani. Har mun zo gabar da zai mana bayanai na wasu bincike da ya yi musamman ya ma saka bayanan a shafukansa na Facebook, wato shafin labarin ilimin taurari na Facebook da kuma na TikTok, inda ya sanar da waɗannan bincike da zai mana bayani yanzu. Wato ya yi su ne gabanin su faru kuma sun shafi duniya, wasu kuma sun shafi ƙasa Najeriya. To akar mukallahu sai mu ɗora akan wannan bincike da kai na ranar 8 ga wata game da Iran. Abdullah. 8 ga watan 1 2026. Na ce insha Allah zuwa wata 3 kwana 90 da za su zo. Don ga ƙari ilimi abubuwan da ya zanta cikin ilimi yanzu idan na ce a Sokoto za a yi ruwan sama. Na'am. To ban ƙarar da mutane da komi ba. Domin abin wanda ka amma in ce yau za a yi ruwan sama ko gobe za a yi ruwan sama. Ka ba da lokaci. Wannan time shi ya ilimin. Tunda wancan dama ana yin ruwa. A gari na an yi ruwa bai zama sabon abu ba. To da haka abin da ce zuwa kwana 90 masu zuwa. Labari na farko nace akwai 'yan leƙen asiri na ƙasashen ƙetare masu yawa
da asirinsu zai tono. Insha Allah duk wanda za a turo sai an gano shi. Ma'ana duk wanda ƙasashen ƙetare za su turo ma ƙasar Iran domin ya yi leƙen asiri ya gano wasu abubuwa to sai ƙasar ta kama shi. Na'am. Allah bai da na fara ba su na harko. Na'am, game da Iran. Game da Iran. Na'am. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu ce haƙiƙa sai an yi yunƙurin kama shugaban ƙasa ko kifar da gwamnatin. Kuma lamarin za a yi tsanani domin ko hakan bai faru ba to za a kama da yawa daga cikin makusantan shi